da Crypto Hausa Arewa Online. Muna ɗauke da bidiyo na yarda za ka sa wayanka a call forwarding, yanda in baka son kowa ya kira ka ko kuma kana da wani muhimmin abu, to a daidai wannan lokacin baka son kowa ya kira ka a wannan time ɗin, to ga yadda za ka sai ka danna 1 star 7 hash, ka sa na kwallo ya kai clicking, ka riga da ka sa wayarka a call forwarding. A yanzu dai ba wanda yake da dama ya kira ka, ko ya kira ma ba za ta shiga ba. Kuma za ka fito sai ka zo ka danna hash 002 hash, sai ka danna clicking, to ka riga da ka cire. A wannan lokacin kowa yana da damar kiran ka. To amma in kun ji daɗin bidiyon nan, ku danna mana subscribe. Mun gode da like da comment da share.